Wai nan ne gidan Samina ko? Na me na take. Gani. Amina Nasir nake nufi ba saboda gudun kuskure. Allah sarki, karki damu. Nan ne gidan, bismillah shigo mana. Nene miki wace ce ke? Uwar ki ce ni. Ke ba ki da hankali ne za ki zo cikin gidan su kina magana? Da Allah suke. Ni ce mu. Ko me ke tafe da ke? Me aka yi maki? Daman na zo in faɗa ko me aka yi min ne da kuma ko wace ce ni, amma kafin na faɗa sai na tabbatar na ci uwar ƴarki tukunna. Ke bari ki ci in gaya miki. Ba dai ki ci uwarta ba sai dai ke ki ci ubanki. Kika zage ni? Sai na ga waye ubanki a garin nan. Wai ke me aka yi maki wanda yasa kika zo nan cikin gidan ke mun hargagi? Abinda nayi ba sunan shi hargagi ba, sunan shi gargadi. Ni kuma suna na Samira yar gidan Alhaji dan Iroro. Shin me aka yi maki? Na zo na faɗa miki, na ci alwashin sai na kashe ki. Wai ke kan me aka yi maki? Akan mijina Tahir. Ina sanar da cewa tana son shi sosai, kuma na ji wakan da yake yi na cewa zai aure ta. To da shi da yake waka da ku da kuke mishi anci, wallahi na yi muku mummunan tanadi. Wai kan mijinki ya zo yana neman aure nan cikin gidan? Shine har ya baki dama ki zo ki man wannan ɗiba albarka cikin gidana? Kwarai kuwa. Kuma wannan shine mafi kankanta a cikin abubuwan da na shirya wa danginku. Dalilin ƴarku da ta makale wa mijina. To wai yanzu ke kira ni ba za a yi maki kishiya ba kenan? Ke ina kishiyarki? Ba ke kadai kike zaune a gidan nan daga ke sai ƴaƴanki ba ƴar raini hankali? Sai ni zan bari a min kishiya? To wallahi ku raba ƴarku da mijina. Domin idan ta aure shi abubuwa ne za su ta faruwa ba adadi. Saboda Tahir kika yi min haka? Saboda kin kasa hana shi zuwa gare ni, shine kika zo cikin gidanmu domin ki tayar mana da hankali saboda ya ce zai aure ni? Ke wace irin jaka ce a cikin jakuna? Kin ga jaka nan? Ba ni ce jaka ba. Kin isa ki zo har cikin gidan mu kice zaki ciwo mahaifiyar mu mutunci? Ke yar gidan uban waye? Kika fita min da jini? Kwarai kuwa, kaɗan ma kika gani idan baki gaggawa barin cikin gidan nan ba, kwakwalwar ki zaki gani a waje. Kai! Ku rabu da ita. Ku hidda hannuwanku daga cikin wannan matsala. Za ki ga sakamako da kanki. Ni kuka fitowa da jini? Wallahi duk sai kun yi gagarumin nadama a cikin gidan nan. Duk sai kun yi nadama a cikin gidan nan. Sai na nuna muku ni Samira ce yar gidan Alhaji dan Iroro.